Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau kuma kuɗin Bybit za mu ci. So abinda za a yi, ka je Google Play Store in kana amfani da Android. In kana amfani da iPhone kuma ka je App Store. In ka je ka yi searching Bybit, to wannan shine application na Bybit, za ka install nashi. In kana da Bybit already, sai ka danna update, sai ka yi updating nasa. Ka danna update, ka yi updating in kana da Bybit account. In baka da shi kuma sai ka yi install, sai ka yi creating account. Zan ajiye link, shi ma zan ajiye referral code nasa. Right? So bayan ka shigo cikin Bybit naka, yadda za ka yi shine a nan saman nan za ka ga wanda aka rubuta mo, kun gan shi? To kana dannawa a nan saman nan sai ka yi sacin Bybit Pay, alright? So kana yin sacin Bybit ma za ku ga Bybit Pay yayi appearing, babu ruwanku da wannan Bybit Pay, shi za ku yi amfani da shi, right? So tunda ba ku da account a Bybit Pay, wannan dole sai wanda ba su da account a Bybit Pay. To kun ga a nan abin da za ku so ku dama shine za su ce ka sa referral code. A nan sai ka yi long press, sai ka yi paste referral code da zan ajiye. Sai ka danna nan sai ka yi clicking nasa. You have read and agreed to terms of service, sai ka danna activate Bybit Pay, right? To so in kai activating, yadda za ku gane yadda ake bada road nan, in ka shiga nan go referral. To yadda ake shi ne, wanda kai inviting ya amfani da wannan referral code din naka zai samu $2.5, sannan kai ma za ka samu $2.5. Sannan a nan kuma za ka ga referral code naka, sannan kuma za ka ga link in link kake so kai sharing wa friends naka. Wannan kenan. To ya ake yi domin ga zama wannan $2.5 din ta zama yadda za ka same ta? In ka danna how does it work, abin da suke bukata dai kawai. Yawa, kamar yadda na faɗa muku, dole sai ka yi spending akalla $10 wannan kafin nan road naka ya zama ya dropping. Kamar wannan account din za ku ga ina da pending $32.5. In kuka danna see my record, za ku ga cewa kusan kowa yana 1 out of 2 ne. Wato ya yi amfani da referral code, ya yi sign up akan shi wannan Bybit Pay, ba wai asalin creating na Bybit account ba. So ga yadda ake yin transaction din. Na farko a dashboard naka na Bybit Pay, za ka yi scrolling down. In ka zo can ƙasa, gane inda aka rubuta crypto mate, kun gan shi nan? Ku tabbatar kafin nan, bari in dawo baya nuna muku wani abu. Kun ga nan $11.37. In ku danna top up, za ku yi amfani da Bybit P2P. In kuka sai dala na 17,500 ya ishe ku, shine zai baku wannan 11 point something, saboda akwai charges ya kai na $0.8, right? So in ka zo nan ka yi scrolling down, ka danna crypto mate nan sai ka danna I understand, sai ka yi hitting confirm. Kana hitting confirm, zai bude ma in-app browser da ke cikin Bybit. So in ka shigo cikin gashi nan daga CryptoMate ya bude, kun ga nan bana da yake nuna wadannan, kun gansu a nan dinnan, sai ka duba wacce ce ta Binance, gashi nan sai ka danna shi wanda yake nuna da Binance. A nan dinnan gashi nan, in yana kan wani asset ne sai ka zaba, sai ka danna shi ya koma USDT. Select value din ne za ka zaba, sai ka zabi 10, wato za su baka $10, sannan za su dauki 11 USDT. Sannan akwai cashback na 0.2, shine zama charges naku na ce muku $0.8. To daga nan me za ka yi? Sai ka hitin buy now. Kana hitin buy now, zai baka dama menene nan, zai ce ma email address. To nan za ka sa musu email address ne wanda za su tura maka da wannan gift card naka. In ka sa email address din da za su tura maka gift card, sai ka danna pay with Bybit Pay. To automatic zai connecting da Bybit account naka, sai see transaction, click the button below to complete the payment amount. Gashi pay with Bybit Pay, gashi nan ba wai sai ya nuna blue sosai ba, automatic zai kai ku cikin Bybit. Kun ga scan QR code, in case nan zai iya nuno muku wani issue, ku je ku yi connecting VPN zuwa Germany. In kun yi connecting, sai ku yi disconnecting automatic, sai ku dawo ku ci gaba. Za ka hitting confirm, right? So kana hitting confirm, kun gani payment successful, sai ka yi hitting done. To wannan baka da matsala, sai ka koma cikin email address naka wanda ka sa masa shi a bayan nan. So bayan kun gama, za ku ba shi kamar minti 10 dama zuwa 15 haka, sai ku dawo. In kun shigo cikin email ɗin da kuka yi amfani da shi, ba sai email na Bybit ba kamar yadda na faɗa muku, sai ku danna kan primary, za ku ga one new a nan ɗin ya sa muku. To kuka danna, kun ga wannan crypto mai shine order confirmation, right? Sai ku ɗan yi scrolling down, kun ga amount $11 da suka yi charging, sai ku hitin view your order, right? Kana danna view your order, za su baka dama ka yi redeeming wannan gift card ɗin zuwa Binance naka cikin sauki. Yawa, in ya gama loading, kun gani, kun ga zai ci muku delivered, gashi nan quantity sun dauki quantity guda daya, subtotal $11. Kun ga za su yi charging na $1 kenan. To gashi nan wannan, kun ga wannan code din shi za ku saka a nan, sai ku danna claim code. Kuna danna claim code nan, kun ga wannan code din za su ba ku ga nan copy,
wannan button na copy sai ku copy nasa. Kuna yin copy sai ku koma cikin Binance account naku. In ka shigo cikin Binance a nan ɗin ga nan home, to ga inda aka samu a cikin Binance, kun gane? Kaga mo ɗinnan kana danna shi, akwai gun searching shi ma. Bari mu danna kanmu. Ga nan inda aka sa gun search sai ka yi searching gift card, right? Gift card. In kai searching gift card gashi nan kun danna gift card zaka danna kan shi. Kana danna kan shi nan ne zai baka dama kai redeeming nashi ya koma zuwa USDT automatic ba tare da wani issue ba. Kun gani Binance gift card, kun ga nan to kun ga redeem sai ka danna redeem to crypto, okay? Nan zaka danna redeem to crypto. Kuna gani? Yawwa kuna danna to abinda zai baku dama wannan code din sai ku paste nashi anan. Kuna yin pasting sometimes zai bada space anan karshen sai ku danna delete, sai ku goge wannan space din sai ka hit redeem now, right? To kana danna redeem automatic shikenan, zaka danna sai ka danna redeem to kai confirming kenan. Zai ji wallet redeem successful, kun gani? Sai ka hit view your wallet, anan zaka ganshi a cikin wallet naka ya dropping. So abinda za ku yi shine ku yi amfani da Binance BEP20 USDT BSA USDT BEP20 ku tura shi zuwa Bybit. In ku yi sending nasa back shikenan sai ku tafi ku sayar da kayan ku. Kun ga at the end of the day sannan za su baka cashback na $0.2 a wancan Bybit account naka, a funding ina spot account. Bari mu ga. Yawwa kun gani $10 ya dropping. To wannan shine a takaice da ake zaka danna send sai kai amfani da BEP20, babu charges na ko daya. Shikenan sai Allah ya bamu nasara. Kun ga dai a ƙarshe dukkan account za ku samu naira 2500 ne.